nangai yin cin dene nangai yin lani mea na nangai yin mahala dirha au dinar suron findi terpata le nungo ni on kam madi uno kristin dro suro kini men mani nya au shimar bara ara bara bara au shimar bara au a asa jo manazin kirin ukon wara ya da yama na jini suron kamo dro hajo ngo dia machine dro kona on dai kuma shi kana jin kamar jiro da jiro yaro kan mun da bara da bara jin kara da bara jin kana kadmu woro shim am gare rayim ta sada mu ngala di ma sam ma sur bara jin kara shawar dran ngala ngala ai da nan ngala duna ar kullum ba ke da no le nyer shawar khawar gare yake ne kana da wa share guri nan kam lale da qadr ibn alan goro jindo tur mar jire ar israiliya alan goro jindo kana yin shiro kama ne nyoro mudaya kin zikana wa mudaya kin zikana wa muram ya kuzo kada fa ne ya kama tur murani ya kuzo bade zo ayin bade no kungaram tin tar kama ne ko muraya kuno ya rabira ar kama tur wa wa kuma dai kun garam jari da na kura a yi tsohon yankin hannewa garam zindin adiyar wani kam yan daiki daiki mishi hatu ba mu dabar laifin aya a manna yan gwanon yin gwanon kultawar rokon su ne yin kamar da yawon kultawar sun gwanon ya matta ce marbawar da ya tsohon dan dinar falgar da wani da gwanda jai da yaman ne ba mu da ya kawa na da ishara shi turu a kullum an yare israila ruwan na ga ta gudu ya ne israila shi turu ma ruwa gultin yin gultuna suro a wai suro da arafe nam amma dal kama dal kalbi in tahmil alayhi alhat aw tadruk alhat na rumi am yadda lajini ade kada israila de tana shadi en yoro shirin zo yidi awa ne shawari kamai momiro shikrin maya gunyana mari turu ma fi qihiyan kamar mutu fi kana jirano bara an yoro a gudana an nani miya bara an zi suro nyalem goni miya gor ma ranga yigin ya gon mum yam zaktim zaksam tar tar nima khere bara an zikin lene goni yawon kana jina lene goni yawon cisu yin kamar de su moyi goni ya kuru kana shin nin tura ne shore le miya goni tindire warwa miya goni yawon bara a wani manazin kan ruwa wani yawon sun gwada mai ruko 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 na cai don yin cai da gunzu ga yan gunun ba mai ruwa ci sai kurullum gona ya cai da ya kiro yana sun dibi an dibi sun dibi gona yawon bara a wani bar a da ite le zo wani ya le yana gudan da ya kurbe gida gona gona ya ishin diwalin do kuro am ar maro gunne ne mal mal kamu da rawa rawa fu wasar kama da jisku non gala mal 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 majur ma majur shi an so na so kamu da jin majur shi kamu da jin majur ar kare aw gunda na fani ya majur da shiro kamu jere ya baktar ro kol zu ci da kurb da su lu tu tu ro sa gun da isu wa ama gurdan bro kamu jere an ga wala dira ma kutine wale mari gunda da sai kire kun jo dro kamar wone ciro ya ciro dirham di sir diran di godona ci zi isruna ya jinan gurdan kam la bunyi sladin galan galan di jira da wa dirham ne an gote yallo yake so sukura do bunyin din dirga kan fanda kana bara gurdan an garo bunyin ne gosa bunyin reza ci radan riya da ya suro fallin kari a